Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya gabaki ɗaya, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan duk inda kuke kuna cikin ƙoshin lafiya. Musamman masu bibiyar wannan channel namu mai suna ɗan Tunga TV, wanda yake zo muku da shirye-shirye da kuma tsarurruka a kowane lokaci. Har kullum dai kuna tare da naku Bilyaminu Yahaya, wanda aka fi sani da ɗan Tunga Producer. To kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bayani game da yadda ake buɗe application na My NITA. Har ta kai muka dawo muka ci gaba, muka yi episode 1, muka yi episode 2. Gabaki ɗaya muka fara tun yadda ake kai wajen saka number waya da kuma saka sunan, har muka je muka kai wajen saka mode pass da kuma yadda ake tura code de validation gabaki ɗaya a cikin message. Har muka kai mun buɗe compte My NITA. To alhamdulillahi, hakika mun yi bayani yadda ake buɗe compte My NITA. Na san kuma al'umma sun kalla sun ji daɗi. Wannan ma yasa ake apel ɗinmu a kowane lokaci ake jinjina mana. To muna godiya sosai game da wannan ƙoƙari da kuke yi, kuna bibiyar wannan channel namu har kuke kiran mu kuna ba mu gaisuwa. Muna godiya sosai. To kamar yadda kuka sani, yau ma dai mun zo ne domin mu ci gaba da nuna muku yadda ake amfani da wannan application, wato application na My NITA kenan. Kamar yadda a kwanan baya wani bawan Allah ya kira ni yana yi min bayani game da wannan application. Kasancewa shi a cikin wannan application yana biye da mu sosai kuma yana amfani da wannan application. To sai ya yi mana bayani akan cewa ya yi Envoi a cikin wannan compte. To yanzu a cikin Envoi ya yi error, ya kasa ya fitar da wannan Envoi. Ma'ana ya yi error wajen saka destination, kama wajen saka sunan garin. Yana so ya yi return a garin da yake, to kuma ba wannan garin ya saka sunan ba. To yanzu yana tambayar mu ya zai yi ya canza wannan Envoi, ko kuma ta zauna haka ne? To ba ta zauna hakan ba. Ana iya yin supprimer wannan Envoi domin a sake yin ta. Wannan ma yasa yau muka zo domin mu muku wannan bayani a yau, mu koya muku yadda ake supprimer Envoi a cikin wannan compte My NITA. Ko da ya zamana cewa ka fasa da yin Envoi ne, ko kuma za ka canza Envoi, kasancewa ka yi error wajen yin Envoi, to kana so ka yi supprimer, to wannan bidiyon zai nuna mana yadda ake yin supprimer Envoi. To kafin mu je wajen bidiyo kai tsaye, kafin mu je wajen bayani kai tsaye, ku tabbatar cewa kun danna mana subscribe a wannan YouTube channel namu. Idan yau ne farkon zuwanka, ka tabbatar cewa ka yi abonnan wannan channel namu mai suna ɗan Tunga TV, domin wannan ne zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da zo muku da sababbin tsare-tsarenmu. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Bilyaminu Yahaya, ɗan Tunga Producer. To kai tsaye za mu je kan maganar bidiyon ɗinmu na nuna muku yadda ake supprimer Envoi. To amma kafin mu ci gaba, muna so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshensa domin ku fahimci yadda ake nufi game da wannan abin da muka nuna a cikin wannan bidiyo. Domin sai ka tsaya ka kalla ne za ka fahimci ya ake nufi, ko kuma za ka fahimci abin da ake nufi da wannan bidiyo. Hakika yana da matuƙar amfani gare ku. Muddin kana amfani da wannan compte My NITA, to wannan bidiyon yana da matuƙar amfani gare ka. Ka tsaya ka kalla domin ka san yadda ko da wani matsala ya taso, ta yadda za ka yi amfani da ƙoƙarinka wajen ganin ka rage wannan matsala. Saboda haka ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyon da kyau domin ku fahimci yadda muke nufi. To ga bidiyon nan za mu sakar muku, ku tsaya ku kalla da kyau. To yauwa, idan ina son yin supprimer Envoi, da farin zan fara shigowa compte kina ne kamar haka. Yauwa, kun ga dai na shigo compte kina ga yanan ko? To sai in duba a ƙasan compte kina wajen ake, kusan wannan wajen da akwai wani flash ga yanan ƙasa, wanda ya ɗan kewayen nan yayi kama da mantir. To saman wannan flash ɗin, saman shi zan danna. Yauwa, to idan na danna wannan flash ɗin, zai kawo ni nan wajen inda aka saka, idan ka duba a sama za ka ga a rubuta historic Envoi de l'argent. To kenan duka Envoi da na yi zan ganta nan wajen. To idan na shigo nan, tun da retare na yi, sai in danna saman retare kenan. Yauwa, kun gani? Dukkanin Envoi da na yi ga yanan rubuce duka, ga yanan wajen duka Envoin da ni. To sai na duba wace Envoi nake son yin supprimer, wadda na yi yanzu ce, ko kuma wadda na yi tun kwanan baya ce, a yanzu nake so in fidda ita, ko kuma ɗan uwana yana wani waje na mai Envoi yana so ya retare, an ce akwai error cikin Envoi,
to ina so in yi supprimer ta in sake yin ta ga ya zan yi. To idan wannan envoi ce ta saman gata, in ta ce nake so in yi supprimer to sai in danne ta. Kuna kallo? Sai in ɗan yi gefe da ita haka. Yawwa. Tunda na yi gefe da ita kun ga a nan wajen an nuno min wani alama ga yanan wanda jan alama ga yanan mai kama da kwarbe. To kwarbe ne shine sai in yi supprimer in danne shi kenan. Idan ina so in yi supprimer to saman wannan zan danne. Yawwa. To idan na danne zai nuno min non way. To idan abin da suka yi wannan suna so su tabbatar cewa shin da gaske kana so ka shafe ta ne, kana so ka yi supprimer ne ko kuma a error ce ta kai ka nan wajen har ka danna wannan wajen baka sani ba. To shi yasa suka nuno ma haka. Idan da gaske kana so ka yi supprimer sai ka dawo Envoi. Kenan sai ka danna. Sai ka ɗan jira ta gama refresh. To tana gama refresh za ka ga ta yi envoi ɗinka ta yi annulé. Yawwa. To kun gani an rubuto min impossible da annulé. Kun ga an rubuto min impossible da annulé. To me yasa aka rubuto min wannan? Saboda wannan envoi da nake so in yi supprimer deja an yi retaranta. Kenan na yi retaranta. To kun ga kenan ba ta yi wa yanzu a ce in yi supprimer ta tunda deja an yi retaranta. To idan ba a yi retaran envoi ba shine za ka iya yin supprimer ta. Amma da zarar an yi retaran envoi to ba za ka iya yin supprimer ta ba. Wannan shine. To wannan shine dai abin da nake so ya nuna mana a yau. Yanda za a yi supprimer envoi ko da an samu error a cikin envoi a cikin wannan compte My NITA kenan. Bayan nan kuma bayan ka san ka yi supprimer wannan envoi sai ka dawo nan wajen. Sai ka dawo ake. Kenan sai ka dawo ake ka duba ka dubi solde ɗinka sai ka ga ya solde ɗinka yake. Ya yake a farko kuma ya yake a yanzu. Kenan idan ka yi supprimer envoi za ka ga solde ɗinka sun dawo daidai yanda suke tun farkon. Idan kuma envoi ba ta yi supprimer ba to har yanzu solde ɗinka za ka gan su da ragowa envoi can da ka yi. Amma idan envoi ta yi ka yi supprimer ta za ka ga solde ɗinka sun dawo daidai. To kenan yanzu tunda solde ɗinka sun dawo daidai idan kana buƙatar canza envoi sai ka sake komawa ka canza envoi. To wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Da fatan kuna jin daɗin tafiya tare da mu. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Insha Allah za mu ci gaba da zuwa muku da tsare-tsare akan wannan compte My NITA. Kamar yadda na zo muku da wannan a baya. Insha Allah kuma zan ci gaba da zuwa muku da wasu tsare-tsare a cikin wannan compte. Har kullum ni ne naku Bilyaminu Yahaya, ɗan Tunga producer. Kar ku manta idan kuna da tambaya za ku iya ɗaukar wannan namba da za mu ajiye muku a cikin wannan bidiyo sai ku kira mu domin ku yi muna tambayoyin da kuke da. Da wannan nake ce muku mu kasance lafiya. Ku tare mu a bidiyo kinmu na gaba. Sannan kar ku manta ku yi subscribe kin wannan channel namu mai suna ɗan Tunga TV. Insha Allah za mu ci gaba da zuwa muku da sabon tsare-tsare. Na gode.